Yau zan yi magana ne akan yanayin al'ada ta mata da kuma lokacin da mace ka iya samun ciki in ta sadu da namiji da kuma lokacin da ko an sadu da namijin ba a samun ciki. So ya kamata a ce mata masu aure su kula da wannan, kuma waɗanda ka da niyyar aure su ma su kula domin su san lokacin da ya kamata a ce suna saduwa da mazajensu in suna buƙatar su yi ciki. To bidiyon zan yi shi ne a gurguje, so in Allah ya sa ka fahimta to shi kenan wala alhamdu, idan kuma mutum bai fahimta ba yana iya magana ta DM ko kuma comment domin ƙarin bayani. Sai dai wannan abin zai yi amfani ne ga mata waɗanda zan wata-wata suka gani al'adarsu, domin akwai mata waɗanda al'adarsu ba ta kai wata guda ba, akwai kuma waɗanda al'adarsu ta yi wata guda. So waɗanda zan duk wata suka gani al'adarsu gaskiya wannan dubara tasu ta. So na farko shine mace za ta lissafa da rana ta farko ran ta fara ganin jini, ran da jini ya faɗo miki rana ta farko daga lokacin da aka son ka lissafa zuwa kwana 13. To daga ranar zuwa kwana 13 dama cikin jikinki ga wannan lokaci ana ta ƙoƙari a yi processing a ga cewa ƙwayaƙwayenki sun girma. Daga cikin wannan ƙwayaƙwayen ƙwara guda ne zai girma ya fashe, wato ki nasa ƙwai kenan rana ta 14. Dama daga rana ta 1 zuwa rana 13 ana process, then rana ta 14 ana kiranta da ovulation day. Ranan nan ne mace za ta nasa ƙwai, za ta turo shi cikin mahaifa ta hanyar wasu hannaye da ake kira da fallopian tubes. To idan ƙwai ya shigo ranan nan ta 14, in Allah ya ƙaddari cewa an sadu da namiji ranan, to wannan sperm na namiji zai je ta ya isko ƙwan nan sai a samu ciki. Idan ba a samu sperm ba, to shi kuma ƙwan nan zai jira ne kawai rana guda, wato ya waye gari rana ta 15 kenan. Ranar nan ta 15 ƙwan zai mutu. To daga rana ta 15 zuwa ranar da za a sake al'ada zuwa rana ta 28 kenan ko kuma rana ta 30. Daga ranar nan su kuma wasu ƙwayoyin halitta suna can cikin mahaifa suna ta gyara mahaifa, suna shirya ta, suna tura mata jini da sauran abubuwa, ana jiran isowar ƙwai, saboda ana tunanin ƙwan yana can ya samu sperm, ana jiran isowa ta. To lokacin da duk za a kai irin kwana 28 sai ita mahaifa sai ta diba ta ga cewa bata ga ƙwan ya haɗu da sperm ba, sai ranta ya ɓaci, duk wasu ƙwayoyin abubuwa, duk wasu kayan daɗi da ta shirya ma wannan ƙwan za ta ji haushi sai ta turo shi waje. Idan ta turo su waje suna aka gani a matsayin jini na al'ada. To daga lokacin da jinin ya hito shi kenan kuma an sake lissafi, ya sake dawowa baya kenan. Za ki sake lissafa daga ranar nan zuwa rana ta 13, daga rana ta 13 rana ta 14 ovulation, daga 14 nan za a samu wannan nasa ƙwai ɗin, daga 15 har zuwa 28 ga wannan lokaci ne wanda kawai mahaifa tana can tana ta shiri tana jiran ƙwai ya iso. To abin da nika so mata su kiyaye nan shine, na ɗaya, idan kina so cewa da ke sadu da mijinki ki samu ciki, to shine za ki lissafa daga ranan nan ta farko ran da kika ga al'ada ta zubo. Kada ki damu da wai yaushe al'ada za ta ɗauke, a'a, daga ranar da al'ada ta zubo za ki lissafa zuwa waɗannan kwanakin 13, saboda ranar 14 ranar ƙwai zai hito, kuma shi ƙwai bai jira. Da ya hito ranar 14 nan bai samu sperm ba, in 15 ta yi zai mutu. To ranar 12, 13, 14 har ranar 15 ana so kullum ki samu ki sadu da mijinki. To insha Allah idan ana saduwa ga waɗannan kwanakin definitely za a samu ciki. Domin ko da namiji ya sadu da ke kafin rana ta 14, shi sperm na namiji, wato maniyyi na namiji, yana iya jira cikin mahaifar mace na kwana 1, 2, 3 har zuwa kwana 5. Wato kenan ko da irin kwana 12, 13 aka sadu, to akwai yiwuwar cikin ya iya shiga. So shi yasa ana so a kiyaye waɗannan kwanakin, suna da matuƙar muhimmanci sosai. Idan ki sadu da namiji wannan lokacin, to akwai high chance na cewa za a iya samun ciki. So sai na biyu, idan aka kwana 15 ɗin nan, to daga rana ta 16 har zuwa ki koma yin al'ada, shi kuma ga wannan lokaci koya aka yi ba a samun ciki, saboda dama sai in akwai ƙwai sannan aka samu ciki, to kuma ƙwan ya mutu. So therefore daga rana ta 16 har zuwa ranar da al'ada ta zubo miki ba ki samun ciki, koya aka sadu da namiji ba a samun ciki. So ya kamata mata su kiyaye lokacin da ya kamata su sadu da namiji idan suna buƙatar su samu juna biyu.
Daga ƙarshe ina sake maimaitawa, wannan dabara tana yi ne kawai ga mata waɗanda al'adarsu take wata-wata da kuma waɗanda sun ka tabbatar da ga ranar da al'adar suka tahowa ga ranar da taka ɗaukewa. So idan al'adar ki ba wata-wata taka zuwa ba, za ki iya gane ranar ovulation ɗinki ta hanyar wasu abubuwa da dama. Na ɗaya dai ta hanyar jin wani ɗan ciwon mara ɗan kaɗan, za ki ji kamar an soka miki allura ga mararki ko gefen hagu ko gefen dama. Ana ce mishi measles mass, wato wani ɗan ciwo na aka ji ɗan kaɗan. Bayan haka nan kuma mace tana iya jin irin ta yi sha'awar namiji, irin ta jiga lokacin ta yi sha'awar namiji, to irin wannan lokacin ovulation ne. Bayan haka nan kuma mace tana iya ganin ruwa, in ta je fitsari tana iya ganin ɗayan ruwa masu yauƙi sun hito mata, shi ma wannan alamomi ne na ovulation. Bayan haka nan zahin jikinta yana ɗan yin na da, za ta ɗan ji jikinta ya ɗan yi zahi fiye da yadda ta saba. To duk waɗannan alamomi ne waɗanda ka nuna cewa mace tana ovulating, don haka ga wannan lokaci idan aka sadu ana iya dacewa a samu ciki. Allah ya sa mu dace.